Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɗan uwa muna muku barka da wannan lokaci, a fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkan da ya cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna wa fadlika wa yassir alaina qadran rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qiraati kitabakal karim wa kalamukal qadim bil rabbil arshil azim. Yan uwa yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka mai kuma muhimmanci da yardar Ubangiji. Insha Allah, wato sirri ne wanda yake da matuƙar amfani a tattare da mutum insha Allah in dai har mutum ya wannan sirri mai albarka. To, zarar dai mutum ya wannan sirri mai albarka to zai ji daɗinsa da yardar Ubangiji kuma zai ba mu wato zai yi mana albarka kuma zai yi mana godiya da yardar Ubangiji. Zai wa Allah godiya, zai yi mana godiya sabida wannan sirri yana da matuƙar amfani a tattare da mutum in dai har ya yi shi ɗin. To sirri ne na jalabi da kuma dafa'i. Wato sirri da dafa'i da jalabi in ka an ce to insha Allah na irin buɗewa abubuwa in suka kulle ma ko ma dai ba su kulle ba to da yardar Ubangiji in kai wannan abun za ka ga buɗewar abubuwanka da yardar Ubangiji. Insha Allah in ka yi kuma wato dafa'i ne a tare da kai duk wani makirci da wani ƙulle-ƙulle insha Allah in ka yi to da yardar Ubangiji za ka kare kanka. Tunda kai dai baka nufi kowa da komai ba to amma kuma duk wanda ya nufe ka da wani abu to da yardar Ubangiji za ka ga wato abin ya koma kansa. Insha Allah kuma in kana da wani sirri a jikinka to insha Allah in kai wannan abu zai lalata ma shi da yardar Ubangiji. In dai kana da sirri a jikinka ko makamancin haka to insha Allah ɗan uwa a daure a yi wannan sirri mai albarka. Sirri mai albarka ana yin sa ne kamar haka. Wato ana samun allo, da zarar ka samu allo to sai ka yi wannan rubutu. Duk wani abu da kuka ga an yi gasu nan a ciki to da yardar Ubangiji za a yi wannan abubuwa da kuka gani. Duk abin da kuka gani dai anan wato ana buƙatar a yi shi ne. Wannan abubuwan ƙasa ɗin da kuka ga an yi wasali to su kuma gaskiya bayanai ne. In mutum zai iya karantawa bayanai ne. Bayanan da za mu yi muku shi a baki to shi ne gashi nan bayanan a ƙasa. To shi ne za ku mu gaye shi da Hausa. Gashi nan duk abin da ya kamata a yi shi ne muke gayansa da Hausa. To da zarar ka yi wannan insha Allah ka samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya in za a sha rubutun shi ne ake wato in ka nemi ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya sai a daka shi. In aka daka shi to da zarar za ka sha rubutun sai kana barbaɗawa a ciki. To da yardar Ubangiji in kai wannan sirri mai albarka ana yin sa ne kamar sati ɗaya kuma ƙafa ɗaya ake yi. Ƙafa ɗaya ake da yardar Ubangiji. In ka yi shi ƙafa ɗaya to daga zarar in za ka kwanta sai ka ɗebo wannan garin magani dama ya zamanto daman kana tare da wannan garin magani a kusa da kai. Sai ka ɗebo shi sai kana zubawa a ciki. In kana zubawa daga ka zuba sau ɗaya sai ka ɗan garwaya sai ka zuba a ciki. Sai ka kwanta sai ka yi bismillah sai ka sha wannan rubutu sai ka kwanta. Sai ka yi tsawon sati ɗaya kana yi to da yardar Ubangiji za a ga amfanin abun ƴan uwa. Ƴan uwa kamar da muke gaya muku ne. To duk sirrin dai da muka kawo cikin gidan nan muna so ana jarraba shi. To amma to yawanci gaskiya fa wa'ansu suna jarraba amma wa'ansu kamar da muka gaya muku ne. Idan su ta ɗauka sirri suna ajiyewa ba kuma su amfani da shi. To ka ga wannan ba ma jin daɗi ko kuma in ce ba a sanin wato ma'ana mutum ya yi amfani da abun mu a'a bai yi ba, a'a ya ji daɗin abu a'a bai ji ba. To ya kamata ana gwada abu ko ba haka ba. In abu ya yi to in ma bai yi ba sai a ɗauki wani a gwada. Sabida ko ba haka ba mu ma kanmu muna yin irin wannan. Amma sai ka ga mun ɗauki wani mun gwada, mun ɗauki wannan mun gwada kuma mu za mu yi aiki gaskiya ba ma yin abu guda ɗaya ko ba haka ba. Saboda yin abu guda ɗaya wato baka san wanne ne zai tashi daga ciki ba. Ka jarraba kaman abu uku haka ko biyu in za ka yi aiki. Kar ka ce za ka gwada abu ɗaya
kai ta gwada kai ta gwada kai ta gwada in ka ga wanda ya ka ƙara ɗaukan wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagoranci alfarma.